Ba su kuɗi malam. Barka dai. Lafiya lau. Ya sa Alhaji. Lafiya lau ne To Allah. madalla. Ku ne kuka magana zakka da Alhaji ba? Mu ne. Ya ce ka jira shi. Shikenan. Yana zuwa. Karfa siyo maka zum malam. Ba mu kuɗi malam. Kai karfa siyo maka zum malam. Ba su kuɗi malam. Kai karfa siyo maka zum malam. Zum suke zum gare zum yaro zum. Kai ba su kuɗi malam. Karfa siyo maka zum malam. Ba mu kuɗi malam. Kai karfa siyo maka zum malam. Ba su kuɗi malam. Kai karfa siyo maka zum malam. Zum suke zum gare zum yaro zum. Look at me, I'm panda, I'm a big boy riding a limo like a sarki. Malam ka basu kafin zumi. Cinye waina nake uli har yaji. Shinkafa wake on akwai daɗi. Faɗa da fulbe sanda ke kara. Jirgi ya cika to zai yunkura. Ni kuma na to ba na yin kira. An daina soto me zai gagara. Mun shiga mun fita da sun tsorata. Muna tafiya da manya suna ta nuna gajiya. Cinye bin nake kamar agogo. Ido nake kidin kamar agogo. Waitin da zafi kamar wani hita. Ba su kuɗi malam, karfa siyo maka zum malam. Ba mu kuɗi malam, kai karfa siyo maka zum malam. Ba su kuɗi malam, kai karfa siyo maka zum malam. Zum suke zum gare zum yaro zum. Kai ba su kuɗi malam, karfa siyo maka zum malam. Ba mu kuɗi malam, kai karfa siyo maka zum malam. Ba su kuɗi malam, kai karfa siyo maka zum malam. Zum suke zum gare zum yaro zum. Fibo nake yaro da baiwa san barka ta hauku ji mu yanzu. Ya uwa sannu. Ya dai? Wannan fame ne. Alhaji ne ya kone can kawo. Ya nake ganin kamar ɗan gero. Ra gida ki basu kudin Alhaji zai baka buhu guda. Harawar gyaɗa. Ko wasu da ake basu mu. Harawar gyaɗa ka ce ha? Wasu da ake basu. Kuma ta ga maka ba zai samu ba. Wai shine zakar ta wace nan? Shine. Tun karfe 8 ina nan. Karfe 8. Na san yanzu rana ta kuma faduwa ma. Ko da Allah ma ba ko karfe 4 suka su ma. Tun karfe 8 har karfe ni abun hara. Hara bi aje ba. A guda ku sai Allah ya dauka baka nan marke. Abun hara. Kaje ba. Karfe 8 tun karfe 8 har karfe yanzu kiran la'asar ma nake wannan ba dan zakka bace ba da sai mai da hannun kyauta bai wallahi